In Jumat. Are you Yoruba? Yes. By tribe. Inshallah. Kilo afun kilo shede taru gugu so fe ni mango fada wa. Kabere biya ba ce jama'a Allah ku tafi abin Allah. Da akilatin nan da yake shi so mun bere biya ga da bere ke fada. Kai ma ku fassara abin da ka fada yanzu. Ka ji wai fassara. Kuma da wata yare wai fassara. Da saboda sai ka fada mu to ka ji sabo wannan. Ko je dile da na ya tarafa fassara miki amma fara miki tambaya. Me wala ni. Body spray. Me body spray da usa. Kararin ciki. Yar banci ba. Ya ke ce mutum ya yi yarbanci. Gaskiya karatu na bai kai ni ba. Ku ya da bata ji da ma? Na rusa ta ko ba rusa ta ba? A hap. Okay okay ban ka faga ma ki. Loving da yake ce ma turare a yarbanci. Mene? Loving da. Eh da man je shi ai. To ya ke turare. Okay da farko dai ana bukatan methanol. Da kuma Robert Hume, sometimes kuma yana ce mishi essential oil. So idan ka same shi kenan? Ina ka same shi kenan sai kuma yana buƙatar container. Container kuma mai murfi kamar gora kenan babba. Yawwa. So idan an samu shi kenan zama tare? Ina ka samu farko da zuba Robert Hume a goran. After Robert Hume sai a sa methanol a ciki. Duk kawai abinda ake buƙata shi ne a jijjiga shi so that it will mix properly. After that, she, I think that is all. Ya zama tare. Insha Allah. Yanzu kina yakinin cewa an kama ki wannan abin zaki yi. Insha Allah. 100%. 100%. Kin taba koyon wannan abin a wani waje? No. Kin taba ba? Are you serious? I'm serious. Me da kike mun horo gobe ya fara. Na farko dai da ma, I haven't gotten any opportunity at least to greet him. That means na mishi ta'aziyya. Because na jan ce mahaifiyar shi ta rasu. So, before I say anything, da dai ce min shi, Allah ya ƙara haƙuri, Allah ya jikanta da rahama. Shi kuma abin da ya sa gaba, Ubangiji Allah ya sa alheri. Mu kuma da yake taimaka mana, Allah ya ƙara mishi barka, Allah ya ƙara mishi rufin asiri. Da kamar yadda yake taimaka mana, shi ma Allah ya taimaka mishi. Abin da yake nema na alheri a duniya, Ubangiji Allah ya sa ya samu. So, da dai ce dai, assalamu alaikum. Jama'a Allah ya kafa mata da Allah.